wurin dan mai fadan akko daga mutanen mu Shilo Kariya, Shilo Abori suka so idan na zo kuma wurin dan uwan mu Abdullahi Haruna dan mai fadan akko in isar musu da sabo ya isa wurin dan mai fadan akko bisa irin ayyukan da yi wa yaran su na tiyata dadun. Yanzu haka yara suna gudu ko ta ina suna zuwa sai dan mai fadan akko sai dan mai fadan akko suka ce nace mutum yau zan je dan kai wa ziyara ga mai gidanmu Alai Usman dan mai fadan akko Alai Haruna suka ce to insha Allah idan na je su kuma in isar musu da sakon su na godiya wurin dan mai fadan akko suna godiya 100% a wurinsa, suna goyon bayansa, sun nuna goyon bayansa 100% kuma suna jiransa ko yau ko gobe idan za a yi zabe suka ce dan mai fadan akko za su zaba insha Allah suna nan suna jiransa. To za ka iya tuna yaran nan da aka wo tiyata 'yan cikin garin Shilo Abori, yaran da suka samu lafiya a yanzu menene sunansu? Ɗaya dai sunansa Manu, ɗayan sunansa Manu. Na'am. Ɗayan kuma fa? Ɗayan kuma sunansa Babayo ɗan Sarkin Kudu. Babayo Sarkin Kudu, wato yaro mai suna Babayo ɗan Sarkin Kudu. To Allah ya sakawa. Suna Manu kuma ɗan Isa Jauro Hassan. Na Isa Jauro Hassan. Dan mai fada ka karaɗe kan kasa gaba ɗaya. Na'am, youth leader ku, youth leader mu na Shilo APC. Wato ɗansa ne kenan. Yanzu yaro ya samu lafiya. Yana yawo yana zuwa aika. Alhamdulillah. Dan mai fada ya gyara lahirarsa, ya gyara duniyarsa. Ya yi amfani da lokacinsa, ya ribaci lokacinsa. To Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan sako kaman a kunnensa kuka faɗa. Wayannan yara suka samu lafiya kuma mu abin da muke so shine a sanya dan mai fada cikin addu'a. Duk lokacin da aka yi sallah a masallaci to a tuna da wannan jajirtaccen dottijon arziki dan mai fada Dr. Alhaji Usman Ardo dan mai fadan Akko bisa irin wannan ɗimbin ayyukan alkhairi da yake shimfiɗawa a doron ƙasan Akko wadda mu ko a mafarki ba mu taɓa ganin irinsa ba. Wannan zahiri ne kowa ya shaida haka. To Allah ya dafa masa ya wuce masa gaba. Godiya muke yi, godiya muke yi. Thank you. Bye bye guys. Thank you very much. I'm grateful. We love you all. Dan mai fada is our pride.